fuskar Assalamu alaiki baiwar Allah mai tafiya ki dakata na zo na baki soyayya zan bayyana kaunar ki kar na yau jinya na zo da alkhairi auren ki na yoniya albishirin ku masoya na fara soyayya na samu diya mai kirki ga tarbiyya mai kyau na sura ta zarce yan Ethiopia kuma dai sa'a ta karbe ni da zuciya to me dalilin da za ya sa na sha wuya idan kika yarda da ni ba ke ba shan wuya zan baki kula kamar sarki da sarauniya tauraruwar mata zana kira ki da gimbiya duk sanda nake muke karba kisa zuciya dukan yabon da nake yi akan kikin kai ne domin kina da abin da zuciya ta karba ne kin kira ni masoyi hakan ga daidai ne kiyo tunani mai kyan da babatun ajiya ni dai akan san ki ba za na gane komai ba na zan musaki ban san ciwo na kaina ba kawai ki furta kaunar mu za ta yi riba ki bani dama duk yadda kike na karba zuciya ta falsa gare ki dan soyayya tunda dai kauna ta ki ta sakan jinya sadaukarwa zan yi akan ki mai farar aniya ke na bare da zuci babatun jayayya na tabbata duniya akwai faɗi ki ban zuma da san kidan akwai daɗi albishirinki da ƙaunarki yau na karya san ki ruhi na ya zama na alƙali